Barka da zuwa Bakaka TV. Idan wannan shine farkon ziyartar channel namu, kai kokari ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. A yau dai zamu nuna muku yadda za ku ci gaba da samun 3k hashcard naku na Btcs satoshi. Da farko zaka shiga cikin metamask naka kaman haka, sai ka jira shi ya buɗe. Yawwa, to kaga ya cika cikin wannan shine metamask naka. To kaga ni yanzu ina da 0.99991. To a farko abin da zaka fara idan ka shigo sai ka je wajen cin inda zaka ɗigo guda uku inda na zana dinnan, sai ka je ka taɓa shi kaman haka, sai ka zo haka ka zo setting. Zaka ga setting, bari a nuna muku yadda za ku gane. Zaka ga setting nan kenan, zaka gan shi setting haka, sai ka zo ka shiga setting. To kana shiga setting sai ka zo advance nan kenan. Advance nan kenan inda na zana dinnan, sai ka shige shi kaman haka. To kana shigan shi kaman haka, kaga ya nuno maka receipt account. To kana danna nan za ga account din naka ya receipting. To sai ka koma baya. To idan ka koma baya sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta kan account ɗin naka, kaga account nan kenan, zaka ga account 1 haka. To kana taɓa wajen da aka rubuta account ɗin nan haka, kana shiga. To ka gani ina da account guda uku a kai. To in kai account naka ɗaya ne, kana zuwa sai ka danna create account nan, create account inda nayi cycle ɗin nan zaka taɓa. To kana taɓawa, in account naka ɗaya ne zai ma creating wani account, in account naka biyu ne zai ma creating wani account. Amma amfanin create account ɗin nan, idan yanzu kai receipting ɗin za su baka 0.99995. Idan suka baka, so sai ka ɗauka daga kan account naka ɗaya ka tura shi account naka ɗaya, ba sai ka tura ma wani ba. To haka zaka dinga yi. To ka gani yanzu ina da shi a cikin account ɗina. Yanzu abin da zan yi, kaga zan zo na sending, ina taɓa wajen sending ɗin nan. To kaga ga account ɗina 1, ga account 2 ɗina. To ina taɓa kan account 2 ɗina, kaga sai in danna sai in tura. Sannan kuma abin da mutane ba su gane ba, idan ka zo fa wai ba wai kusai duka abin da yake ciki zaka tura ba. A'a, kai minimizing, misali 0.00001. Ko wannan ka tura ya isa. To ka gani, idan yanzu zan tura ma account ɗina daga account 1 ɗina, zan tura ma account 2 ɗina. To kaga ina turawa haka, in naga yayi ƙasa sai in fara turowa daga account 2 ɗina zuwa account 1 ɗina. Ba sai ka nemi mutum kun dinga exchanging ko wani abu da shi ba. Kun gani? Kaga yanzu sai in danna send. To ina danna send, zaka gani ina danna send zai mun confirming zai tafi. Sannan akwai wasu mutane wanda za ga wai sun ce sun tura sun je ba basu ba. To in ya shiga ɗin, yau kaga transaction submitted. To in ya shiga ɗin sai ka ɗan bashi kamar minti 1 ko zuwa 2. To kaga yanzu transaction ɗina anan yayi successful. Yanzu kuma kaga na shigo cikin satoshi app ɗina. To ina taɓawa, ina tafiya, kaga wajen receive 3k hash ɗin nawa, ina taɓawa za ku ga kaga you are successful, kaga na karɓa. To haka mutum zai dinga yi kullum ya ci gaba da samu. Mun gode.